Aminiyata ta zama kishiyana. Story time. Na haɗu da Ruƙayya ne a 2018 lokacin da na je ni rubuta JAMB. A nan muka haɗu da Ruƙayya, kusan seat ɗinmu ɗaya, ko in ce kusan seat number ɗinmu ɗaya. Har muka yi exams ba mu yi ma junanmu magana ba, da muka fito ne muka fara magana. Daga nan muka exchanging number, kafin nan ta tafi. Bayan nan muka fara chatting, ta faɗa min inda unguwarsu yake a nan Abuja. Ta sanar da ni cewa suna zama ne a Maitama, ni ma na sanar da ita namu anguwan. Bayan nan ƙawance ya ƙullu a tsakaninmu. Da yake dama can ni ba ƙawa ne da ni ba. Ba wai bana da wanda muke magana da su ba, amma kaf ɗinsu classmate ɗina ne. Bana da wasu ƙawaye. Haka ya sa na saki jiki da Ruƙayya, sannan ita ma ta nuna min ba ta da ƙawaye. Sai muka fara ƙawance. Mun zama aminan juna, za ta zo gidanmu ta yi ini, ni ma in je gidansu yin ini. Duk da tsaurin gidanmu da ba a bari na na fita. Haka ya sa amintakarmu ya ƙullu sosai da sosai. An san ni sosai a gidansu, haka ita ma an san ta sosai a gidanmu. Muna ƙawancenmu ba tare da matsala ba. Bayan JAMB ɗinmu ya fito ne, alhamdulillah dukanmu mun yi making ɗin shi. Muka nemi admission a nan University of Abuja. Mun fara karatu a University of Abuja. Sai dai department ɗinmu ba ɗaya ba ne. Amma kuma hakan bai sa mun samu matsala a ƙawancenmu da muke yi ba. Domin ba ma kula kowa a wannan makarantar. Har ya kai ya kawo a department ɗinsu an san ni, haka ni ma a department ɗinmu an san ta. Duk inda ka ganta za ka gan ni. Ko da kuwa ba ni da lectures, idan har tana da shi zan iya zuwa domin ita. Ko da kuwa ba ta da lectures, idan har ni ina da shi, to za ta zo kawai don ni. Lokacin da muke 200 level, a lokacin ne na samu miji zan yi aure. Ta taya ni murna ƙwarai da gaske. Haka dai aka yi bikina, na ci gaba da zama a Abuja tare da mijina a nan Asokoro. Muna zamanmu lafiya lau, kuma tana zuwa gidanmu a mu na ci gaba da tafiya yanda ya kamata. Tana nuna min kulawa sosai da sosai da ba ni shawarwarin zamantakewan aure. Ban shekara a gidan mijina ba, ita ma Allah ya kawo mata mijinta ta yi aure. Ta yi aure, dukanmu muna gidan miji. Kun ga kuwa ai babu abin da zai kawo mana matsala yanzu a amintakarmu. Domin kuwa ita ta yi aure, ni ma na yi. Dama can mutane suna ce ai tunda ta yi aure ko ni na yi aure, ai za mu zo mu rabu. Amma yanzu kowa ta yi aure tana gidansu, kuma ita ma ɗin a Abuja suka zauna a Life Camp. Tana zama da mijinta a Life Camp, ni kuma ina a Asokoro. Muna zamanmu lafiya, muna mutunci. Mazajen junanmu sun san junansu. Ba wai zan ce su ma sun ƙulla amintakan ba ne, a'a, amma kuma suna mutunci daidai gwargwado. Sai dai kash! Ƙawata bata wani jima a gidan mijinta ba, suka samu matsala da mijinta ya sake ta. Bayan sakinta da mijinta ne sai ta dawo gidansu. Bayan ta yi idda ban san ya aka yi ba. Ni dai kawai ranar ina zaune ne na gan ta a gidana. Ina ganin ta a gidana na ce da ita me ya faru? Sai ta sanar da ni gashi gashi, akan sun samu matsala ne, ita ta baro gidansu. Kuma yanzu bata san inda za ta tafi ba, shi ya sa ta taho gidana domin don Allah in rufa mata asiri. Ne kaɗai take da shi. Sai na ce to me yasa baki tafi gidan iyayena ba? Sai na kawo shawaran akan why not mu je gidan iyayena, in ya so ta je ta zauna a can, tunda nan gidan mijina ne, ba lallai mijina ya yarda ba. Ina faɗa mata haka, ashe mijina yana daga ciki yana jin mu. Sai ta ce min ta yi tunanin tafiya haka, amma gaskiya tunda bana nan a gidan iyayena, ita za ta ji tana takure ne. Na ce da ita to shikenan, ba damuwa, bari na ma mijina magana. Ina shiga ɗaki zan fara ma wannan mijin nawa magana. Buɗan bakin shi sai ya ce min wance ne? Na ce ya ce ai yana jin mu. Kawai na bar ta ta zauna a gidanmu. Na ce da shi dama kana sauraron mu kenan? Ya ce a'a, ba sa mana kunne yake yi a zance ba, amma kawai dai ya ji abin da muke tattaunawa ne. Na dawo na ce mata ya amince. To dama can gidana 4 bedroom flat ne. Haka ya sa ta zaɓi ɗaki ɗaya daga ciki da na nuna mata, ta zauna a ciki. Muna zama lafiya lau, gwanin ban sha'awa idan ka gan mu. Ba mu da matsalan komai. Ta taya ni aiki, in ka zo ka gan mu za ka ga kamar ko ƴan uwan juna ne. Ba za ka san da cewa ƙawana ba ne. Ashe kuwa ban san na ɗibo ruwan dafa kaina ba. Na tashi sanin cewa ƙawata tana cin amana na da mijina ba, sai da abu ya yi nisa, ko in ce suna cin amana na. Ashe tun dama can da na yi auri mijina, ta so mijina, sai dai bata nuna min ba, ta nuna min babu damuwa. Shi ma kuwa hakan ɗin ne. Sun haɗu suna aikata alfashansu tun ba mu yi aure ba. Bayan sun yi aure, ya yi mata alƙawarin wai zai aure ta. Bai aure ta ba, ya sa sai ta zo ta yi wannan auren. Bayan yin aurenta ne wai ita ta kasa haƙuri da wannan mijin nata.
ita atafar mijina take so shi yasa tayi wannan ƙullin ta dawo gidana. Ban san ko me ta gaya wa iyayenta ba, amma dai na san mamansu tana da son abin duniya, kuma mijina ma alhamdulillah yana da shi daidai gwargwado. Mijinta da ta aura yana da shi, amma ban san ya aka yi ta baro mijinta ta dawo gidana da zama akan cewa mijina take so ba. Kamar yadda na faɗa, mun zauna zama na lafiya, babu komai. Bata taɓa nuna min cewa ga wani abu a tsakaninta da mijina ba. Sai dai inda na fara samun matsala da ƙawana shine, idan mijina na nan, a lokacin ne za ku ga ƙawana ta ɗau wanka, ta sa turare, ta sa ƙananan kaya. Na rasa gane, amma idan baya nan za ka ga normal. Ƙawata ta riga da ta san lokacin dawowar mijina, domin kuwa da lokacin dawowarsa ya kusa, za ku ga tana sauri-sauri, ko da abinci muke za ku ga tana sauri-sauri. Duk da ni ma ina ɗaukan wanka, sai dai ita kuwa wankan ƙananan kaya za ku ga ta yi, ta sa turare fiye da tunanin mai tunani, tana ƙanshi. Sannan kuma sai na zo na lura mijina idan zai siyo wani abun sai in ga ya siyo mana tare. Sai ya ce ai ƙawana ne baya son ta ji babu daɗi. Duk da abubuwan da yake siyowa wani lokaci yana ƙoƙari nawa ya fi nata yawa sosai, amma na kasa ganewa. Ranar ɗin ban san ya aka yi ba, ta ajiye wayanta, ni kuma ina zaune a falo muna kallo, ta ce da ni tana zuwa. Bayan ta ce da ni tana zuwa, tana shiga ɗaki kenan message ya shigo. Da message ɗin ya shigo, sai na ga cewan ki zo ki same ni a hotel kaza. Bayan an tura mata wannan message ɗin, ina duba message ɗin sai na ajiye, ban yi tunanin cewan mijina bane ya tura mata, domin ban taɓa zargin ta ko shi ba. Na ajiye mata wayanta, na ce mata kina da message an ce ki zo ki samu mutum a hotel kaza. Sai ta fara yin wani ɗarɗar kamar mara gaskiya, sai na ce a'a ban karanta ba, kawai na ga content ɗin message ɗin ne. Sai ta ce ai ko na karanta ma, ta ce ai wani saurayinta ne da ta haɗu da shi, amma ba za ta je ta same shi ba. Na ce mata to dai ki yi a hankali, domin kar ki zo ki sake haɗuwa da irin yanda ya kasance da mijinki na farko. Muka yi dariya muka bar maganar. To a daren ranar muna kwance da mijina bayan kwana 2 kenan. Wayar shi yana ta ringing da daddare, na rasa wa yake kiransa. Ina dubawa sai na ga number. Kun san dai in aka kira mutum suna zai fito da number. Ina gani sai na ga number ta, already na riga da na san number ta a kai. A nan ne na ga cewa Rukayya tana zama da mu. Bayan ganin wannan message ɗin a wayanta, ban yi zargin kowa ba, domin ban ga number wanda ya turo ba. Suna kawai na gani ta sa da baby, amma kuma ni ban ga number, don haka ban sa zargin komai a raina ba. Ranar da asirin Rukayya da mijina zai fita. Ranar da asirin Rukayya da mijina zai tono. Ranar Lahadi da daddare na yi bacci bayan shi ma ya yi bacci kamar yadda ya saba. Mijina ba mai zaman waje. Mijina ba mai yawon dare ba ne. Kun dai san mazan Abuja da yawon dare. Amma mijina tun da na aure shi, bai cika daɗewa a waje ba. Highest in ya daɗe 8 o'clock. Balle kuwa da Rukayya ta dawo gidanmu, yana sake zuwa gida da wuri. Duk ban yi tunanin cewa amana na suke ci ba. A nawa tunanin, kawai dai baya son ya dinga yin dare ne domin a idonsa, domin kuwa mijina idan ya dawo yana fita sallar isha. To insha Allahu ana idarwa za ku ga ya dawo gida. Don haka ina jin daɗin haka, sannan bai taɓa nuna min wani alamar soyayya tsakanin shi da Rukayya ba. Sai dai abin da na lura da shi kuma da ban yi tunanin komai a kai ba yaranta. Na yi tunanin ko kawai irin ya damu ne. Yana damuwa da al'amuranta, amma ban ga alamar soyayya a tattare da su ba. Wato da Rukayya da mijina sun yi wasa da hankalina a daren ranar da asirinsu zai tono. Muna kwance na yi bacci. Ranar ban san me ya tada ni fitsarin dare ba. Bayan na tashi sai ban gan shi a ɗakina ba. Da ban gan shi ba, sai abin ya bani mamaki. Na je na yi fitsarina na fito, ina tunanin ko yana bayi ne, amma ban gan shi a bayi ba. Sai na fita falo in je in duba shi. Ban gan shi a falo ba. Ban san me yasa na yi kai tunanina ɗakin Rukayya ba. Amma kawai dai ni dai na tsinci kaina ne na ɗakinta ne. Ina buɗe ƙofar Rukayya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa zan gani? Wato Rukayya ne da mijina. Rukayya da mijina suna aikata alfashansu a cikin gidana, aminiyana da kuma mijina. Bagin ruɗewa bayan na yi ihu, ban san ya aka yi na suma ba. Buɗe ido na ga kaina a falo, ita tana tsaye shi yana zaune kusa da ni, ita kuma da kofi a hannunta. Wato na suma kenan, sun watsa min ruwa na farfaɗo. Ina ganin su na fashe da kuka.
ina tambayar mijina me yasa ka min haka, me na rage ka da shi, me ƙawata ta fi ni da shi, in zaka nemi mata ma ba zaka nema a waje ba, da har aminiyata ce zaka nema, ka maida ta kishiya na a gidanmu, dama dalilin da yasa kace da ita ta zauna a gidanmu kenan daga jin tana so ta zauna, ke kuma dama abinda ya kawo ki gidanmu. Rukayya kallo na take yi domin kuwa babu alaman nadama sam-sam a ranta, tana kallo na kamar uku saura kwata, shi kuma yana bani haƙuri akan don Allah nayi haƙuri, sharrin shaiɗan ne. Na ja jikina daga jikin shi na wuce ɗakina, ita kuma na bar shi tare da ita a falo. Can sai gashi ya shigo yana ta min kuka akan don Allah na yafe mishi sannan na rufa mishi asiri, sharrin shaiɗan ne. Ban ce da shi komai ba, zuciya na na raya min a daren na kira mama na na faɗa mata, amma nayi tunanin idan na kira iyaye na hankalin su zai tashi, sannan ma zasu ce da ni me yasa lokacin da Rukayya ta zo gidana ta fara zama ban sanar da su ba, domin kuwa duk lokacin da mahaifiyata ta zo ta ga Rukayya ko kuma ƴan uwana suka zo suka ga Rukayya, nuna musu cewa ta zo ziyara ne, ba wai a gidana take da zama ba, sai idan yamma yayi sai tayi kamar zata tafi, bayan sun watse sai ta dawo. Ban taɓa nuna ma ƴan uwana ko kuma iyaye na akan cewa Rukayya na zama a gidanmu. Wannan daren shine dare mafi tsawo a rayuwa na, domin kuwa ji nayi gari ya gagara wayewa da wuri, wani zuciyar na ce in tattara inawa-inawa da safe in tafi gidanmu, haka dai na daure. Da safe da na tashi na shiga kicin naje nayi abinda na saba, Rukayya bata fito ba, na leƙa ɗakin ta naga bata nan a gidan, ashe ta fice da daddare bata fita ba, shi kuma yaje ɗayan guest room ɗin mu yana kwance. Da safen ɗin bayan jin motsi na daga kicin ne ya fito yazo ya cigaba da bani haƙuri yana ce min don Allah don Annabi nayi haƙuri, he can explain, shi bai san ya akayi ya fara haka da Rukayya ba. Nace to ina sauraron shi, bayan na gama abinci na bashi nace ya ci, yana jin tsoron ko na sa mishi guba ne a cikin abincin, na zauna na ci nace mishi ya gani ni bazan kashe shi ba, bazan ɗauki haƙƙin kowa a kaina ba, amma na bar shi da Allah. Ya cigaba da bani haƙuri, nace ina jin shi ya faɗa min tun tsawon lokacin da suka fara cin amana na da shi da aminiya na. Buɗan bakin mijina sai yace da ni ai aminiya na ta gwada mishi tana son shi tun a lokacin da ya fara nema na, wato ma tun bamuyi aure ba kenan. Ya nuna mata da cewa ni yake so, ni ce zaɓin sa, sannan kuma ya gargaɗe ta da kar ta sake yin mishi magana, amma daga baya bai san ya akayi yazo ya fara neman ta ba, don Allah in yi haƙuri in rufa mishi asiri, shi ba da son ran shi yayi wannan abun ba. Abun ya ƙulle min kai, yana ce da ni ba da son ran shi ba, amma gashi nan ga abinda suke aikatawa. Nace mishi to da sanin ka shin Rukayya ta zo wannan gidan dama plan ɗin ku ne? Yace min eh, auren Rukayya ta cigaba da damun shi akan maganar soyayyar su, kamar yanda ya faɗa min shi bai san ya akayi ya faɗa tarkon Rukayya har suka fara aikata abinda suke aikatawa ba. Sannan ma abinda yasa Rukayya ta baro gidan mijinta akan mijinta yaga chatting ɗin su ne, yanda suke haɗuwa tun da auren ta, shi yasa ma har mijinta ya sake ta ba tare da ya faɗi laifin ta ba. Sannan duk wani shirin da na sani cewan zuwan ta gidanmu, duk wannan shirin nan da shi da ita ne da mahaifiyanta suka zo suka shirya, akan cewa idan ta zo gidanmu daga baya sai ya aure ta. Sun ta takura mishi akan ya aure ta, shi bai san ya zai yi ya tunkare ni da maganar auren ta ba, amma wallahi shi tunda ta zo gidanmu sau ɗaya ne ya taɓa saduwa da ita, sannan ba a gidan bane. Sannan wannan ma da ya faru bai san ya akayi hakan ya faru ba, shi ba da sanin shi bane, shi ji yake kamar asiri suka mishi, domin shi wallahi bai san me yake yi ba. Abun ya ƙulle min kai, domin ta wani gefen mijina salihi ne, ban taɓa tunanin zai aikata wannan abun ba, amma kuma idan na tuna sharrin maza da nake gani kala-kala a social media, sai in yi tunanin da son ran shi ne. Wani gefen zuciya na kuma yana raya min da cewa ba asiri bane, kawai son zuciya ne, wani gefen zuciya na kuma yana raya min da cewa asiri ne ba da son ran shi bane. Rukayya dai yanzun dai bata nan a gidanmu, ban san ko tana gidan iyayenta bane ko ina ta tafi, amma ni yanzu ina tunanin don Allah ku bani shawara, yanzu sati ɗaya kenan da faruwan wannan al'amarin, ina tunanin shin in kira mahaifiya na in faɗa mata ne, ko kuma in tattara kayana in tafi gidanmu ne, amma idan na tafi ya za a yi in fara musu bayanin wannan abun da ya faru,
domin har yanzu na kasa amincewa da duk wani labarin da ya bani. Zuciyana tana ta min kwankwanto, don Allah don Annabi ku bani shawara, shin in je in sanar da iyayena abin da ya faru ne, ko kuma in kira mahaifiyana ne kawai in faɗa mata, ko kuma in ce ya sake ni ba tare da kowa ya san abin da ya faru ba, domin gaskiya ina masa kallon mazinaci, sannan wani zuciyan kuma ina kallon sa da cewa bai san abin da yake aikata ba ne yasa ya aikata. Don Allah ku bani shawara, zan kasance a comment section. To jama'a ku faɗi alkhairi ko kuyi shiru, idan ka san ba alkhairi zaka faɗa ba don Allah kayi shiru. Kar ku manta idan kina da labari ko kana da labari zaka iya min magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Sannan kar ku manta kuyi subscribing to my YouTube channel don Allah. Kar ku manta like, share and comment. Sannan opinion ɗinku don Allah akan wannan abun. Allah ya sa mu dace, sannan mu san kalan ƙawan da zamu kawo gidanmu har ta zauna tare da mu.